Wato wani sabon salo da 'yan mata suka samu a yanzu a cikin wannan zamaninmu na yanzu shine wai yarinya mace budurwa wadda aka san cewa jikinta nan gaba daya komai tsiraici ne. Wannan kwalliya ma muna yi ne dan dai ba ma jin magana, amma a ce wai kina ya mace budurwa ki dauki kanki tsirara ki tura mu wani katan banza, wani dakikin banza, wani wawa, wani sakare, wai ke ki dauki waya ki rike kanki saboda ke dabba ce baki da tunani, ki rike kanki ki yi recording kanki tsirara ki tura mu wani namiji. Wannan abin da me yake kama? Wallahi tallahi yan matan yanzu kuna nema a ɗebe ku akwai ku gidan mahaukata. Saboda wannan ɗabi'a ba ɗabi'a bace ta mutum mai hankali, ba ɗabi'a bace ta mata masu hankali, kuma wannan ɗabi'ar ba ɗabi'a bace ta 'yan matan arewa. Wai har akwai wani wanda zai zo ya yaudare ki bayan tarbiyya da iyayenki suka miki, da 'yan uwanki da danginki aka gama miki tarbiyya, kullum ana muku wa'azi, amma saboda ku da ki kai ne, ku ba ku da hankali, ki ɗauki waya wannan ta yanar gizo ki yi recording kanki tsirara ki ɗauka ki tura ma wani katon banza wai dan ya gaya miki yana son ki. Akwai wani so da ɗa namiji zai miki idan har shi mai mutunci ne, ɗan mutunci ne, kuma daga gidan mutunci ya fito, har akwai wani abin da zai gaya miki ya ce miki wai ki ɗauki kanki tsirara? Ai duk namijin da ya ce miki ki ɗauki kanki tsirara ki tura mishi, wallahi tallahi ke ma kin san ba mai kaunan ki bane. Babu wani namijin da yake son mace yana son ki tsakani da Allah zai aure ki da zai ce wai ki ɗauki kanki tsirara ki tura mishi. Ki kuma da ke dakikiya ce, baki da hankali, baki da tunani, baki san ya kamata ba, baki san darajar kanki ba, baki san darajar iyayenki ba, baki san darajar ƴan uwanki ba, sai ki ɗauki kanki tsirara ki tura ma wani katon banza. An gaya miki idan kika tura wannan hoton zai dawo ne? Ko an gaya miki hoton zai dawo? Ko kuma wannan hoton da kika tura shi menene garantin cewa waɗansu mutane ba su ga wannan hoton ba? Babu wani garanti, saboda ya dauke ki matar banza shashasha wawuya da kikiya wanda bata san abin da yake ba. A farko shi yasa yazo ya ce miki ki tura mishi hoton kanki tsirara. Idan ma ya dauke ki mace ta mai mutunci, mace wadda ta san darajar kanta, ya kan kuma cewa daga gidan mutunci kika fito, ya ba zai ma fara ce miki wai ki dauki hoton kanki tsirara haihuwa wanda ta haife ki tura mishi ba. Amma saboda ke da kikiya ce, ku ƴan mata, ku ƴan mata da ku nake yi, saboda dakikai ne ku kanku ya toshe, sai ki dauki hoton kanki tsirara ki tura mu namiji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana ai ba maganar hankali bane. Tsirara ki dauki kanki tsirara bayan kuna ganin hotunan nan suna yawo a WhatsApp, suna yawo a Facebook, suna yawo a Instagram, ga suna a cikin Twitter. Ana daukan hotunan nan na ƴan mata da suka tura tsirara, ana tura ma duniya suna gani. Me yasa ba za ku yi ma kanku fada ba har zaki yadda wai wani namiji ya zo ya ce miki wai baby, sweetheart, wani bitter heart, ki dauki hoton kanki tsirara ki tura mishi? Ai idan ke kina da hankali, idan namiji ya ce ki turo min hoton ki tsirara, sai ki ce mishi ka fara turo min da na mahaifiyarka ko na kanwarka da yayarka, in ga wani irin dauka suka yi, saboda ni ma in dauka in turo maka, in ga in shi mara kunya ne. Ko kuma lokacin da shi da mahaifiyar shi da mahaifin shi suke soyayya, abinda mahaifiyar shi ta dinga dauka kenan tana turawa mahaifin shi yasa ya aure ta. Amma da kike dakikiya ce, ƴan mata kunna da kanku a toshe ki. Da mutum ya zo ya ce muku zai aure ku, shikenan kun rikice, ku dakikance, kun wawance gaba ɗaya, kun zama sakarai. Akwai wani namijin da zai aure ki da zai ce ki turo mishi hoton ki tsirara saboda ke sakarai ce, ke baki da wayo? Sai ki dauki hoton kanki tsirara ki tura ma wani katon banza? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ƴan matan yanzu da kuke da ilimi, iyayenmu fa na da ba su da ilimi amma ba su yi wannan wawancin da kuke yi ba. Iyayenmu na da ba su waye kamar haka ba, sai an yi magana ku shafa jan baki nan, ku ja gazan nan, ku yi wannan kwalliyar, ku ce wai ku wayayyu ne, amma ku dakikai ne sosai fiye da yadda ake zato. Dan babu wata yarinya mai wayo da zaki dauki kanta wai ta dauki hoton kanta tsirara, ko kuma ta yi recording kanta tsirara, ko kuma wai har wani kuna wani Snapchat tsirara. Ikon Allah. To idan kuka cika mara kunya, kuna son ku zuba mana kanku mutunci kamar wanda ta tura ma wani katon banza ya dauka yake tura ma duniya a WhatsApp, wai ta dawo za ta kashe kanta. Ki kashe kanki dan Allah dan Annabi, ki kashe kanki. Ki kashe kanki, ki je kuma wallahi tallahi ki sha bakar azaba. Wani shege ne da mun ya ga miki yace ki dauki hoton kanki tsirara ki tura ma wani? In banda rashin hankali, waye yace miki ki dauki hoton kanki tsirara ki tura ma wani? Har kina wani recording, kina wani tsalle a cikin bidiyo, kina kin cika mara kunya. Sai aka ga miki ba zai tura ma wani ba, ai banza ya samu.
duk namijin ko da ya samu banza haka zai wulakanta ki a banza saboda ke ba mai mutunci bane. Idan ke kina da mutunci kuma ke kin isa budurwa, wallahi namiji bai isa kalle ke ce miki wai a dauki hoton kanki tsirara ki tura mun ba. Haba baya kallon ido ne? Ai idan ya duba fuskar ki ya san fuskar macen da ta isa, kuma ya san fuskar da macen da ba a harkan banza da ita. Har wani banza ya zo ya ce miki wai dauki hoton kanki tsirara, ke kuma saboda shashe ke baki da wayo sai ki dauki hoton kanki tsirara ki tura musu. Sannan sai an je an watsa shi a duniya, an ya shiga yanar gizo ya tarwatse, kin zuban mu da kanki mutunci. Sannan sai ki zo ki fara kuka kina wani me zaki kashe kanki dan Allah da Annabi. Ki turo mun address din ki zan tura miki inda ake sai da goba in dai har kanki kike so ki kashe. In banda dakikanci da waye tura ki, waye aike ki recording kanki tsirara. Wai wato suna gaya muku wani lakani wai gani ba ci ba ko? Gani ba ci ba to wallahi har mahaifinki zai gani. Ba dai kina so ki a gani bane? Ki dauka ki tura musu, su kuma za su tura mu duniya saboda ku kun zama ku ba ku da hankali. Ku wawayu ne ku. Idan yana so ya ringa ganin ki ya aure ki mana. In ya aure ki ai sai gaji da ganin ki tsirara. Amma sai ki dinga daukan kanki tsirara kina tura mishi saboda ke dakikiya ce ke, dan an ce miki za a aure ki, a ina missing dinki. Idan son ki yake yana son ki yana nuna miki kauna, yazo ya aure ki ya aje ki a cikin gidan shi. Amma saboda ba ki da hankali, ba ki da wayo, kin zama da kanki banza, ki dauki kanki ki tura mishi, shi kuma ya watsa a Facebook, ya watsa mu duniya su gani. Wallahi tallahi kun ji kunya. Na rantse da Allah ƴan mata ku gyara halayenku. Wannan abun kunya ne, na rantse da Allah, musamman ƴan matan mu na arewa. Yaushe kuka dauki wannan banzan ɗabi'a, kuka dauki wannan sakarcin, kuka dauki wannan wawancin. Wallahi tallahi ku gyara halayenku, dan wannan abin da ku fito da shi wallahi ba abu bane mai amfani. Kuma ku san cewa ko kuma mazan da kuke wannan harkan ku bar ganin cewa kuna samun ƴan matan da ba su da ƙarfi, ko kuma ƴan matan da ba su da wayo, ko kuma mashaya ne su ku musu wayo, ku sa su tura muku wayannan hotunan. Wallahi tallahi har ƴaƴan ku da jikokin ku da tattaɓa kunnen ku wallahi sai a musu irin wannan abin da kuke yi. Idan kuna ganin ku ba ku da mutunci, ku ci gaba da yin rashin mutunci. Wallahi tallahi za ta dawo kanku da kuma kan ƴaƴanku. Ai ku kuka fara fito da wannan iskancin, kuma gidanku zai koma. Wallahi na gaya muku. Ku kuma da ke sakarkararru ne, ku ci gaba. A ci gaba da gaya muku maganganu, ku ci gaba da daukan kanku tsirara kuna turawa mutane. Allah gafara.